Action. Tabbas wannan ya kakaci sai dai ta ɗan ƙara haske kuma ta yi jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan ita ce ta jawo mana matsala, ba za mu samu sakin manyan mata wannan watan baki ba masu kallo a kuma. Gaskiya masu kallo ni wallahi ba matsala ba ce. Ni wallahi babu ruwa na a cikin wannan abun. Ni dai abin da zan ki rantse da Allah ba. A me yasa zan rantse? Ni ba zan rantse ba. A'a. Kuma dai da dan kaɗan ne Mata nan matsalar ta da samu. tafi bangaren ta ba a gama ba, shi yasa. Amma yanzu za mu gama insha Allah, ku jira mu next month in Allah ya ku tarar da mu. A'a kar ta ƙara muku A'a alƙawarin to wannan. yaushe za a saki ba next month ba? Mun gama daga kaina an gama, kowa an gama da shi, ni ma an gama da ni yanzu.